Assalamu alaikum. Ni ce taku Hubba Muhammad. Jaruma wanda take kawo muku shirin wasa kwakwalwa. Yau ma mun ƙara zuwa muku da wani sabon shiri na wasa kwakwalwa. Ku biyo mu ku ji yadda za ta kasance na wannan makon. Nagode. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina wuni? Lafiya kalau lafiya. Da Allah mala ina da wani tambaya ne da fatan zaka ba ansa. To Allah ya sa na san zan baki in Allah ya yarda. Da kilo 25 na auduga da kilo 25 na dutse wacce ce tafi nauyi? To sai an kawo an jinjina an jiya. Ana zina gaya maka da kilo 25 fa na auduga da kilo 25 na dutse wanne ne da fi nauyi? To na dutse ya fi nauyi. An san ka kenan? An sana kenan abinda kowa ya sani ne wannan. Auduga. Auduga ya fi maka nauyi? Ya fi nauyi. Dutse. Ya fi nauyi? Auduga. Auduga ta fi nauyi? Kaman dutse zai fa nauyi. Ko? To kin san auduga kala uku ne. Akwai audugan da ake noma ta tun zamanin Fir'auna. Akwai kuma na Najeriya. Akwai kuma na Makka. Kowanne dai auduga ne dai a guri na. Wanne ne ya fi nauyi? To gaskiya ina tunanin audugan Makka ta fi kowane auduga nauyi a duniyar nan. 25 kilogram of stone. Na dutse ya fi nauyi. Ko baba? Haka. Da kilo 25 na dutse da kilo 25 na auduga wanne ne ya fi nauyi? Dukansu nauyinsu ɗaya. Sabida a iya ido kawai za ka ga cewa auduga ta fi dutse yawa, amma dai dukansu nauyinsu ɗaya. To gaskiya na gode da wannan ansan, na gode sosai. Sai an jima. Assalamu alaikum. Ni ce taku Hubba Muhammad. A iyanin muka kawo ƙarshen shirin wasa kwakwalwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin channel mai suna Hubba Muhammad. Ku yi subscribing sannan ku danna alamun ƙararrawa. Nagode.